Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da sabon tsari na yaki da ta'addanci a Najeriya baki daya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsaron Najeriya ya shiga sabon salo bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da sabuwar manufar yaki da ta'addanci. Sabon tsarin ya sake fayyace waɗanda za a dauka a matsayin 'yan ta'adda karkashin dokar kasa. A sabon umarni, gwamnatin tarayya ta ayyana kungiyoyin dauke da makamai da masu garkuwa da mutane, masu karban kuɗin gayya da duk masu basu taimako a matsayin 'yan ta'adda, kamar yadda yake a rahoton Punch. Tinubu ya ayyana hakan ne a cikin jawabin kasafin kuɗin kasa, inda ya ce gwamnati za ta zuba jari a harkan tsaro. Ya jaddada cewa sabon tsarin zai sauya baki daya yadda Najeriya ke fuskantar ta'addanci da laifuka masu amfani da makamai. Ya ce masu garkuwa da fararen hula da kungiyoyi da ke tillasawa al'umma biyan kuɗi za a yi musu hukunci a matsayin 'yan ta'adda. Hakan kuma duk wanda ya mamaye ko ya yi yunkurin mamaye wani yanki na kasar ta hanyar amfani da karfi zai fuskanci wannan hukunci. Wani masanin harkokin tsaro a Najeriya ya wallafa jerin waɗanda za su iya shiga cikin 'yan ta'adda a kasar. Matashin ya wallafa hakan ne a shafinsa na X, inda ya ce a sabon tsarin za a saka su cikin 'yan ta'adda a Najeriya. A sabon tsarin mutanen sun hada da kungiyoyi da ke dauke da makamai ba tare da ikon gwamnati ba, mutane da ke amfani da makamai masu hatsari ba tare da izini ba, 'yan bindiga, mayakan sa kai, kungiyoyin 'yan daba masu makamai, kungiyoyin masu amfani da makamai, 'yan fashi da makamai, kungiyoyin asiri, kungiyoyin 'yan bindiga da ke zaune a dazuka, sojoji haya masu alaka da kasashen waje, masu tayar da hankali a siyasa, masu tayar da rikicin kabilanci, masu aikata tashin hankali don kuɗi, masu tayar da rikicin addini, masu garkuwa da mutane, masu tillasa karban kuɗi, masu ɗaukar nauyin kungiyoyin makamai, masu sarrafa kudaden kungiyoyin ta'addanci, masu boye 'yan ta'adda, masu bada bayanan sirri, 'yan leken asiri, masu taimakawa biyan kuɗin fansa, masu shiga tsakani wajen tattaunawar kuɗin fansa, 'yan siyasa da ke kare 'yan ta'adda, 'yan siyasa da ke shiga tsakani don kare ayyukan tashin hankali, masu jigilar mayaka ko makamai, masu sayar da makamai, masu bada mafaka, 'yan siyasa da ke karfafa tashin hankali, sarakunan gargajiya da ke tallafawa ta'addanci, shugabannin al'umma da ke taimakawa tashin hankali, shugabannin addini da ke kare ko halasta ta'addanci. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.